To yau fa muna ɗauke da asirin tasarrufin kuɗi mai sauƙi. Wannan tasirin tasarrufin kuɗi mai sauƙi ne insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake saduwa wannan rana mai albarka da muna fatan alheri sosai kamar da ake mana fatan alheri ake kiran ma ke mana tambayoyi akai ake kiran ma ke ba mu ayyuka mabambanta wanda suke jin daɗin ayyukan mu suke mana fatan alheri. Daga gurare daban-daban to muna farin ciki sosai kamar yadda muka saba shigo muku da manyan asirai a cikin wannan gida na mai albarka wato dan Malam TV to insha Allah rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da manyan asirai wannan ma asirin tasarrufin kuɗi ne mai sauƙi. Wannan asirin tasarrufin kuɗi ne mai sauƙi nan take la shakka biha mujarrabun nan take da izinin Allah in dai kai wannan aikin tasarrufi magana ta ƙare nan take wannan aiki yake tashi. Dan yau ka fara kallon bidiyon mu to ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun sake sabon asirin mu za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka wato dan Malam TV to insha Allah rabbi idan wanda yake buƙatar wannan tasarrufin kuɗi mai sauƙi